nigga, you must respect me. She says I'm a favorite, cause she got my plus. I right to that to my life. I can't. an sato tare da kuwa ke ci. Ka ba ta sunanka. Kaza ba wanda ba ka dauka a garin nan. Kadan ina wale in na sato ba tare da kuwa ke ci ba. Ina kai kasuwar shekara sayar ba tare muke raba kuɗin ba. Dole cin kajin jama'a. Ni dai ba gama da kajin wani ba. Amma dai no wannan dole. Got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. I'm not afraid. I'm not afraid. Allah ba zai gani. Ka san ni dama da ciwon kafa. Sai dai idan kan ciwo din ma saba tun ka san yara ai wannan. Maza kida ku wannan. My love is Sarati.